tambaya gare mu shi ne zan ce wa mutum shi in yace daga bayana ya da akwai ja'iza a ciki na da ja'iza karama haka za ka ba shi ce ne faɗe shi sau biyu su biyu ba ma in faɗa sau uku tukunna kai mu ji wanda zai ce shi ma ɗan da na ce kuna ji na? ku ji ni da kyau na ce burarren tsako tsuntsun tsaye ba na tsatsewa ya tsatsake kwankwasassan tsakin da sai ta samu a cikin tsari da ya tsami burarren tsako tsuntsun tsaye ba na tsatsewa ya tsatsake kwankwasassan tsakin da sai ta samu a cikin tsari da ya tsami addu'a tsumburarren tsako tsuntsun tsaye ba na tsatsewa ya tsatsake kwankwasassan tsakin da sai ta samu a cikin tsari da ya tsami ji da wajen burarren tsako burarren tsakon tsuntsun tsaye burarren tsako tsumbin tsamba sai ba a shi a kyau shiri aiwa ji da wajen ka tsuntsun tsaye ba wanda sai ba kuma a yi ta ci kai suka kake nan malam nan ma mun gode dan wana mun gode sai mun komo muku fata a wani makon Allah ya kai mu da tambayar ta mu ita take cewa tsumburarren tsako tsuntsun tsaye ba na tsatsewa ya tsatsake kwamfani tsuntsun da tsaye ba ta samu a cikin tsari da sani tsumburarren tsako tsuntsun tsaye ba na tsatsewa ya tsatsake kwamfani tsuntsun da tsaye ba ta samu a cikin tsari da sani burarren tsako tsuntsun tsaye ba na tsatsewa ya tsatsake kwamfani tsuntsun da tsaye ba ta samu a cikin tsari da sani wani tare da mu wani tare da Usman Alfajir mu ji daga bakin ka tsumburarren tsako ya tsatsewa ko ba burarren tsako waye tar da mu Dalla Umar Ahmad Ali Dalla Umar burarren tsako ya tsatsake sakin tsayi ba tsayewa ta tsake wannan abu gida na gusa burarren tsako tsayewa ya kare ko waye tar da mu mu ji daga bakin ka kumburarren tsako ya sassake sakin da sai ba ta ji kumburarren tsako ya ba gina asma wannan kawai hannu ya je tsako ya sassake kumburarren tsako wala sai ya kawo na sassewa mun samu ansa ba mun gode muku gode ke ba a ta mana abu kafi man ka mana kafi ya tambayar ta ita ce take ca tsumburarren tsakon tsuntsun tsaye ba na tsatsewa ya tsatsake kwankwason tsakin da tsaye ba su samu a cikin tsari mai sami waye tare da Abdurrahman Mahmud mu ci daga bakin tsumburarren tsako tsuntsun tsaye ba tsatsake kwankwasassan tsaki a cikin tsari mai sami wannan da aka raba su da talaka tambayar gare mu haka da Hausa kilma ce zan tambaye ka ga mun ne na ji na muna da kilma ana ce mata garu ba gari ba wanda ake yin to garu sunanka Hafiz wa wanda zai ce mana ka wallahi baran nan ban taɓa ji da shi kuma yau ma muka ji da shi ba ka taba ji da shi yau wallahi ban taɓa ji da ita ba yau na ji da ita yau wallahi ana yamma ba ka ji da bai ko yau wallahi wala ta kare ni ka ci a idan nan
muhammad kalma ce ta hausa muka ce ba gari ba garu la garu nan ban da goro da ba mu saboda kawai mun gode ba mu samu ansa lawar suna annur muhammad isa mun gode Allah lawar alhamdulillah zance da ina so in ce shi wani ce in ya ji ya ce daga baya sanda na ce shi ma ya ce ne zan faɗe shi kai ma ka faɗe shi a nan insha Allah muna da inda ake ce masa jaiza da wannan zancen shi ne muka ce sumburarren tsako tsuntsun tsaiba na tsatsewa ya tsatsake kwakwasa tsatsakin da tsaiba ta samu a cikin tsari ne sami sumburarren tsako tsuntsun tsaiba na tsatsewa ya tsatsake kwakwasa tsakin da tsaiba ta samu a cikin fara cewa ta ne dai sumburarren tsakon tsuntsun tsaiba na tsatsewa ya tsatsake kwakwasa tsakin da tsaiba ta samu a cikin tsari ne sami waye tare da mu? fata muna ji sumburarren tsako cikin tsaiba cikin tsatsewa Anna tiga. Jasafta. انت بس بتستعجل شويه كرر لا تستعجل شويه nace sumburarren tsako tsantsan tsaiba na tsatsewa ya tsatsake kwamfatsatsen tsakin da tsaiba ta samu a cikin tsari mai tsari muna jin bayan tare da mu اسمع لا لكن انا بالمناسبه اتفاجئنا لك حاجه مو فاجئ uwa mukai da irin wannan assalamu alaikum alhamdulillah sai kun ce gare mu su'al ne za mu ce shi kuma ya nuna mana menene ma'anarsa kilma ce da hausa kilma sai ca take garu ba garin da ake yin to garu take muso muke musamman me ce ita kwanan ta masu garu mun ji da kilma tana ce da wani tare da mu lawan ni ma yau nan baki wannan badur ne mun gode hausa da yawa ce ta yi hausa dewa ce aiwa da yawa ce hausa da yawa ce sai an faɗa za mu gane to mu muka ce sunanta garu na to me garu to me shi ni ba na faɗa ai na sau nake wani na anan ba wanda ya sani ba gari ne ba ba gari ne ba na fassara mun to kai tunda baka shina ba ya ko baka shina ba tambayar mun san ma'ana ilma ce da hausa mun san ma'ana ba abin da shiga zai ilma ce take garu ba gari ba wanda ake yin to garu ne garu garin nan yan wana da can nan babban ne a tashi bane da ka taba jin da awal marra in ji ta awal marra ka ji da sunan ni ne ballar azam lakin hausa ta shoye ba ta kai na san yani garu ba saboda mun yi zama da hausawa wani hanya lakin shi irin wannan zan cika da kai zama da hausa kana nufin kai ba bahaushe ba ne ni ba haushe ne ni na yi zama lakin zancen yani ban taba ji shi bai ruwan nan can ba ta garu na haka na lakin kinu za mu tafsara kuma mu san gari لا اول مره alaikum assalam mai tare da kilma garin muna son ma'ana ta da hausa sunanka arab shadida
Adam Shadiza a kilmon nan take cewa garu ba gari ba wanda ana yin dan wake yana garu ba ga zance shi Hausa in na ce shi ce muka shi ne ko talata mara da ya ji shi sosai ya ji shi kwarai da ya zo ya ce min shi kuma muna da jais a cikin sha zancen muna cewa kilmat ne da Hausa muna ce su rarrase tumburarren tsako tsuntsun tsaiba na tsatsewa ya tsatsake kwankwasassan cikin ta tsaiba ta tsabo a cikin tsari mai tsari ta ce muku sau biyu tumburarren tsako tsuntsun tsaiba na tsatsewa ya tsatsake kwankwasassan cikin da tsaiba ta tsamo a cikin tsari mai tsari tumburarren tsako tsuntsun tsaiba na tsatsewa ya tsatsake kwankwasassan cikin da tsaiba ta tsamo a cikin tsari mai tsari tsuntsun tsaiba na tsatsewa ya tsatsake kwankwasassan tsakin da tsaiba ta samu a cikin tsari mai tsari ko muhawala ce za mu ci daga abin da ya faɗa yake so karanta ai ba san kuma masana fahimtar kalmatin da yake faɗa karanta ina da tambaya ta ne Alhamdulillah. Ana tambaya da kuma ana cewa garu ba gari ba wanda ana yin a sunan gare tare da an yi sallah garo garo Allah sallau ina kilma ce zan tambaye ta da Hausa ina so a ga mu kuma muna fatan mu samu wanda shi kilma take ce mana take ce ita ce ba gari ba garu gari wanda ana yin dan wake daban ne wanda ana yin tuwo da shi wannan daban garu take ce garu ma gome ana har go kwato mai tar Musa munu Musa Muhammad aiwa kilma take ce garu Allah ban san ma'anar nan mun gode daddin wahid ayyara ma wata zan komo ki a wajen wani wai tar da Ammar Salah mun gode Allah ya barke Alisa Ammar Salah kilma ita take cewa garu sai da ka ga mun ka gane ta la ka taba jin ta ban ta yanzu in ji mun gode gadi Alisim Alfadil Suleiman Usman Alfadil Suleiman Usman kilma take cewa garu wannan take ga mun da masala wa mun gode ya ce wannan ya fa nan garu shi ne amma Sheikh Rabi Ahmed kilma take cewa garu wallahi dan yana mun gane ta wannan taba jin ta wannan mun gode garu sai kudu Allah ka ne mace Saddam Muhammad بالنسبه لكلمه قارو اول مره تمر هنا الكلمات هنا عندنا على اساس احتياطي نحب اسئله تزوم daga su lakin ba mu fago ba Allah ya sa wata wani Allah ya sa wata insha Allah Hashim Hafiz Hashim Razik ilmin take cewa garu aiwa mun ji ana cewa garu yani kalmar garu yawa bagari ko ba ita ba bagari jama'in bagari yake ce bagaruwa wannan bagaruwa take aiwa shi wannan garu nace to nagode wannan ban da shi saboda wujudin bagaru wannan ba za mu ci bismillah amjad fiki garu tamarra mana kuma muna fatan ku sanan mu ita da gaba shan
ni yawa na bura bungarin nan du suna ci awal marra ta marra musu daga wannan aikar Yusuf Tijjani Abubakar. Wallahi ni ban taba jin wannan magana ba. Kai ma baka taba jin ta awal marra kaji. Lakin muna fata insha Allah irin wannan abubuwan suke zuwa dan ko a ga ladan kowa ya shi da aiwa. Mun gode. Malam Said. Malam Musa. Kai ka tambaye mu. Mu mu shina. Kai ka faɗa mana ka fassara mana san me shi. Ai na faɗa ma musabaqar ta kare ko? To yanzu kana iya faɗa musu halas. Zai ka faɗa mana. Dan haraka ta kare. Garo alliya shine gini. Gini ɗin na wanda muke yi? Gini ɗin na wanda kake yi. Kai bai gini ne amma ni ba jina. Na san baka ji wanda muke yi aiki ka faɗa mana zaman daukale gaba. Kuma zai rinda gonu su halin a wadda hamla. Akwai wani su halin. Akwai kilma take cewa dasori. Wannan ya bai Hausa ce. Hawar jin? Wata marra. An gwamnati nake ana tambayar garu da Hausa. Mun gode.